sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu Allah kai na sa a farko yau wasu baituka na ɗauko lamun can na miƙa sako ga wanda shi nake ta ɗauki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu wannan da shi kuka yi zance annabi ɗa ba zance inda ya bi shi ya yi dace ma'aikin nan da ba ya saki ya Allah dubin salati ka tara gun aba gabati almadani sirrin zati shine dai ya aiki jaki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu Allah sa da alibaiti ka sa shi rafa jini ga fati sa sahaba suna asaiti sun ba da jinin su dan ma'aiki rike shi na azurta wanda ya bar shi ya ziyata sansa yana jini da hanta yabansa nake ina ta doki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu shine garkuwar halittu zo karke shi sai ka yantu duk makiyin shi ya fazautu fi hawiya akwai masauki rai da jinin mu gashi bansa a takalmin mijin su hafsa mai rawanin da ba kamar sa naɗin Allah buwayi sarki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu yabansa nake ako da yaushe annabi ya wuce wa kushe wanda ya ja ya zama mushe ya mai kwalkwali da silki dan zirin akwai bukata ga zuciya ka tsarkake ta ta ko ina ka haskaka ta fagen yabo na samu sauki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu mai kyawun diri da saiwa gashinsa baki yana da yalwa ga haske yana fitowa a shiryar miji na bulki annabi kai kadai nake so san ka a zuciya yana so ka taimake ni ya abin so idan aka ganna ai ta shauki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu ko yaushe ina ta kuka hawaye na yana ta sauka yaya za a yi na ganka a juwa ko cikin mafarki ya Mahamudu taimake ni ka san ni ina da rauni kar duniya ta hallaka ni mai kyan asali da zarki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu duk zunubi ya baibaye ni ya Mahamudu tallafe ni abulkasim ka haskaka ni ya tazkar ilahu sarki har rasulu ba ya keta mai kyautar gushe talauta aljanna yana rabata jalilan tabara sarki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu ga haƙuri ga annabina ni shine uban gidana sansai na cikin jinina soyayyar wani sanaki waye ya zo shi ba da kai ba waye ya je shi ba da kai ba duk aikin da ba da kai ba walla cikinsa babu shauki sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu kai ne dai ka rushe lata har uzza da mamalata duk shirka ka baje ta kai ni ka zo da rabbu sarki ga baitin imam aliyu nabi ka ya kanin nabiyu ba nabiye wani aliyu ga haruna
ni gun ma'aiki. Sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu. Ya alitar nakin ku faru munafukai da ashararu, mai baje duka wani sharru nukiliyar ilahu zargi. Yana na batulu ga mun zo, na san baki ba da kanzo. Masauda gidanki na zo, kice hasanin su ban masauki. Sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu. Bina gine batula alfadin me ya banki zalla, ya jika gurin Abdullah ya zo kar jikin ma'aiki. Sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu. Sha matsayi cikon ma'aika kyakkyawa jiran halittu. Sha matsayi